fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Le Sahel, wacce ta ruwaito cewa Majalisar Dokokin Nijar ta yi na'am da kundin tsarkake al'umma bayan da ministan kiwon lafiya ya hallara zarra majalisar don yin bayani akan manufofin da gwamnati ta sa gaba ta hanyar wannan kundi. Jaridar ta ce a can baya kudirin dokar da gwamnatin ta gabatar wa majalisar ya haddasa cece kuce saboda wasu ayoyi kimanin 12 da ke cin karo da addini. To amma bayan jerin ganawar da aka yi a tsakanin mahukunta da kungiyoyin addinin Islama an fahimci juna. Mafari kenan majalisar ta yi na'am da shi da ƙuri'u 87. Jaridar Lanketer na cewa ɗimbin maniyatan hajjin bana sun shiga cikin halin ƙila wakala sakamakon dalilai masu nasaba da tsare-tsare. Da farko an sanar cewa manyan jirage masu ɗaukan mutane sama da 500 ne za su yi jigilar maniyatan Nijar. Amma kuma hakan bata samu ba, inda aka yi ta samun jinkiri kafin soma wannan aiki. Shi ɗin ma da kyar ƙaramin jirgin da baya fice ɗaukar mutum 300 ke tashi a wuni. Lamarin da ya jefa maniyata da dama cikin halin zillumin abin da ka iya zama makomarsu, ganin yadda wa'adin rufe iyakokin Saudiya ke ƙara kuratawa. Jaridar Le Courrier ta ce, akwai alamar ayar tambaya game da abin da ta kira take-taken tsohon shugaban kasar Nishar Isuhu Muhammadu. Irin abubuwan da suka wakana lokacin da ya tafi gaisuwar rasuwar sarkin mayayin jihar Maradi abu ne da ya ɗauki hankulan masu bin diddigin al'amuran yau da kullum. Jaridar ta ce ministoci da manyan jami'an kolin kasar nan ne suka yi masa rakiya, sannan a Maradi shugabannin jihar Maradi ne suka tarbe shi. Jaridar ta ce shin Isuhu na da niyyar shiga zaben 2026 ne? Dama wasu majiyoyi na cewa kusoshi da dama na jam'iyyar PNDS tarayya ba sa jin daɗin yadda shugaba Muhammad Bazoum ya dage akan maganar yaƙi da cin hanci. Wataƙila saboda haka suka fara tunanin ta inda za su bullo masa a zaɓe mai zuwa. Mu rufe sharhin da jaridar Air Info da ke cewa dubun wasu 'yan fashin daji ta cika a gundumar Cirozerin da ke jihar Agadez. A ranar Lahadin da ta gabata ne waɗannan ɓarayi suka fada hannun jami'an tsaro a daidai lokacin da suke tsakar yi wa wasu matafiya fashi. Da isowar jami'an tsaro, ɗaya daga cikin waɗannan ɓarayi biyu ya buɗe musu wuta, kuma a take suka bindige shi. Jaridar ta ce ɓarawon na biyu ɗa ne ga hakimin ɗaya daga cikin ƙauyukan karkarar Ciro. Ya fada hannun askarawa wanda dama an daɗe ana neman sa saboda zarginsa da hannu a aika-aika da dama.